tunda na dawo hutun nan fa na ga fa ban faje fa majalisa a wajen abokan mu fa. Bari in tashi in je. Kai kace mutanen namu suna majalisa to bari mu karasa. Dangata maza ya gari ko ya aikin ba ka shigo wannan normal ba ganin ka ayyuka na kai kubur magwaji wai ina wannan yaran dan ya ci soja yazo zai ga mana magana da ban fa kaga tun kafin ya samu soja yake dan renin waya wannan kai ka kyale zan ci uban yi ne wallahi tumutumu zan mai ka kyale kawai wallahi tsoron wannan ka ba hankali kai ne kuma da duniya ba tsoron wannan ga ka fare na dukan mun ka fada kana rena soja me saka ga me yana ga soja ya shafe mu soja malaika ne kai sai ne mai tumu kai dai ba karamin shi ni za ka ga waye yake taba ne wallahi zan ci uwarsa dan girman Allah da dan mutayen maikin aka inna lillahi ya sumadi ai Allah yake sana abokina sana abokina yasa aka ce sana abokina likita mu kai ka likita mun allura kai gugi likita ba likita bane abokin ka ne dan uwarka gaba ka sake wani irin wannan bala ma koma